Kun taɓa ganin an girka abinci a cikin tukunyar dutse? Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Makaru. Zo ku je. Hi. Da gaske tukunya. Sai dai abin da ban gane ba shine ta ina za a girka abinci a cikin wannan abu. Ban ga wani alamun inda wuta za ta fito ba ko bari mu gani nan ƙasa. To ƙasa ma dai gashi katako ne. Kuma an ce gas ne a ciki. To ban dai sanya za a ga wata takunna ba. Bari mu gani. Wato har da tarihin yadda aka wannan tukunyar dutse a cikin littafin.这个一份，2份1份是吧，2份，好，这个2份。稍等。Abinda da kawai nake jira in gani shin kifin da gaske ɗanye ne za su kawo su girka shi a nan ko kuwa an dafa shi ne za su ɗan ɗumama shi ne. To. 这鱼是蒸8分钟。ɗanye ne ko. 鱼下锅里了。Wannan tarwaɗa ake ce mishi ko catfish ne. Wuta ce ta kunnu ko? Ban gani sosai ba. Ok, wannan roman da za a dafa kifin ne da shi. Ga ɗan marfin da ake rufe. Ok, hada. Saboda kar siracin ya rika ficewa. Dama yana tunanin ya tururin zai zama saboda in abu da yake tururi zai bata wa mutum fuska. Shi rufewa suke yi. Ake jikin ɗan wannan abin take kunna gas ɗin kenan. Okay. Ba tambaye ta minti nawa yake yi ba. Ok, gashi nan an ji minti ɗaya. La gashi nan yana tafasa. Kuma ina ɗan jin wannan ɗin shi yana ɗan fito. Amma ni ban san me suke ma kifin su suka ji baya ƙarni ba. Dan sai in ji duk da wannan gashi ɗanye ne aka sa gabana amma ba wani ji ƙarni na fitowa ba wanda za ta ga ana tafasa kifi an sa tafarnuwa da waye amma su ƙarni ya tashi hankalin mutum. Bari mu ga sauran minti nan. Ashe minti 2 kaɗai aka yi. Ɗan matsa baya. Harkoki fa sun kankama. Bari ɗan
da yake bari ya dan huce dai tukuna. Amma me yasa roman ya zama fari haka kamar an sa madara? Ta yi haske sosai. Ga shinkafa ta fa a cikin abarba. 先喝汤再吃鱼。 好的。这个给你盛点。 Gashi nan tana nuna min yadda ake yi. Roman zaka ji roman kifi ne sosai da ɗan zaƙin karas sannan gishirin shi kaɗan ne ba shi da gishiri sosai. Kuma baka jin wannan ƙarnin duk da cewa ba a saka su albasa da waye a ciki ba. Wannan kifin catfish ne, tarwaɗa kenan. Kuma naman shi yana da laushi, kowa da ya san shi saboda wannan kifin mu ne na gargajiya. Wanda yake Najeriya ya san wannan kifin. Sannan bayan shi yana da kitse kuma ba a cika mishi kayan haɗi wanda za su kautar maka da ɗanɗanon kifin ba. Da shinkafa ta sai da shinkafa su mai danko ce ko a cikin shinkafan nasu saboda suna shinkafa iri-iri. Wannan tana da cikin wadda ta kowace danko. Ɗanɗanon zaƙi ya fi kowane ɗanɗano ƙarfi a ciki. Saboda kun ga an saka wannan inibi ɗin ga wannan dabino ne. Sannan kuma ga abarbar da aka saka a ciki saboda haka akwai ɗanɗanon zaƙi sosai kuma ga ƙanshin abarbar. Kana cin shi har cikin makoshi ana jin shi. Sannan shinkafar kamar shinkafar mu ta tuwo. Haka shinkafar ce. Menene ra'ayinku game da wannan tukunyar dutsen? Ku rubuta min a comment ina jira.